abin da yasa na sa aka yi kiran ga wannan gari nawa saboda duk garin da ba tsaro ba gari bane. Haka ne ranka yi. Kuma gari sai da tsaro yake zama gari. Jami'an tsaro barkan ku da zuwa wannan fada namu mai albarka. Yawwa ranka yi. Daga yau da ɗan shaye-shaye ko ɗan wane aka kama shi haka da laifin shaye-shaye ko sace-sace ko ɗan taɓa-taɓan kayan waɗanda dai ba nasu ba ya taɓa shi, ina so a kama su a ladabtar da su sannan kar a sake su sai iyayensu sun yi kawo mai iyayen nasu nan domin ni ma zan ladabtar da su a wannan fadan. Wannan shine abin da ya sa na yi kiran ku a wannan gari don yana da kyau a ce ku za ku yi gyaran garin nan a matsayin ku na hukuma. Ranka yi daɗi, na ji daɗi 100% ta yadda al'umma ko kuma masarautar wannan gari mai albarka ta tungar malam ta ba mu haɗin kai 100% kuma da goyon baya domin goyon bayan ku shine zai ƙara mana ƙaimi wajen aikin mu. Saboda haka ni da jama'a ta gaba ki ɗaya ga sanan a ɗaya ranka yi daɗi, wannan shine mataimaki na. Saboda haka ko ina nan ko ba na nan za mu kula da aiki da kuma irin abubuwan da ka faɗa, kuma Allah itaya mu, Allah idafa mana akan wannan aiki ko ba haka bane. Amma Allah da wannan gari na tungar malam in Allah da za mu gyara shi ba za lalata haka ne za a gyara shi wato this what do you say za a lalace gari. da ka ce za lalata za gyara dai Biki gane haka za a lalace gari. Za a lalace gari. wannan sai da rabu da shi haka durin ma kauri. Saboda haka ranka ya dade za a gyara shi. Ana nake cewa assalamu alaikum jama'a, kuma insha Allah ni kaina nan duk sallah in an idar za mu ci gaba da taimaka muku da addu'a. To malima insha Allah, insha Allah. Kuma ko yaro dan wajena ne, dan wajena dai in dai yayi laifi ya taka doka to fa doka ta taka shi. To ranki dai alhamdulillah Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya ƙara tsarewa. Masha Allah. Ba wanda zai ji daɗi zuwa wannan bayan Allah wannan gari kamar mu, saboda mu ke da shanu kuma muna da awaki muna da tumaki sai haka ji ma muna su. Don haka zuwa waɗannan bayan Allah wannan gari namu ni na ji daɗi. Allah saka maku da alheri. Me yake? To minne ni bai don aradu. To me yake? Madalla. Me yake gauro? Kusa bada. Me yake? Allah rani mu. Me yake? Madalla. Me yake?